To tauraron fina-finan Kannywood a Najeriya Ali Nuhu ya ce hukumomin lafiyar kasar sun shaida masa cewa ba sa cikin mutanen da ake zargi sun kamu da coronavirus. Ali Nuhu ya shaida wa BBC cewa hukumomin lafiya sun faɗa musu cewa ba a buƙatar yi musu gwaji saboda wanda ake tunanin sun haɗu da shi a Legas fiye da kwana 10 a baya shi ma cutar bata harbe shi ba. Tauraron ya fara da yi wa Yusuf Ibrahim ya kasai bayani kan halin da ake ciki bayan tun farko an ce su killace kansu. Dama duk abin ya samu asali ne daga wani tweet da Lagos State Government suka je suka yi wai akwai wani daga cikin mutanen da ya zo AMVCA yana dauke da wannan cutar. Wata da kai a Lagos a ƙarshen makon jiya. Saboda haka wannan dalilin ya sa mutane wasu suka fara magana a social media suna cewa ai akwai 'yan Kannywood da suka je. So ne abin da ɗaure mun kai shine su mutanen Lagos celebrities su na can da suka je da kuma wasu sassa na Afirka kamar su Kenya, su Ghana, su South Africa da sauransu duk ba su tsaya suna wannan panic din da daga hankali da surutai ba sai ne mamaki me yasa mutanen su suka ja'a akan wannan maganar sakin tuni. Tun da abu ya zama haka sai zama dole dai kawai nauyi ya rata a wuyanka na mutum wadda kake mu'amala da mutane kuma aka san ka fito kawai in ma testin ake so in ma menene ka zo kai tunda kai ka san lafiya kalau. Tunda kwanan mu 11 rabon mu da barin event din. Shi kuma wannan season din cutar babu da maka kai wuce kwana 14 alamun a ce ba su fara fitowa to mu yanzu kwana mu 11 nan da kwana 3 ma mun kai sati biyun kenan da ma barin wajen event din nan. So kuma da ƙarshe wanda ake zargin cewa wai shi yana da wannan cutar sai kasance ya fito da kansa kuma ya ce shi rabon sama da Ingila da ake cewa ya je ya fi wata 6 rabon shi da Ingila. So daga ina wannan labarin ya samu asali. Ku an zo an ɗauki jinin ku ne ko an ɗauki samfurin ku ko an ce ake ko keɓe kanku ko me ya faru? Sun ce mu keɓe kanmu za su zo su ɗauki samfurin mu kuma har yanzu da na maka magana ba su zo su ɗau samfurin namu ba kuma wannan labarin ya su kansu sun gane cewa wannan maganar ƙarya ce babu ita. Kamar sun ce muku shikenan ku cigaba da harkar ku da mu'amala ku da mutane? Sun gaya mana haka kawai dai in mun ji akwai wani abu da yake damu mu ko menene mu sanar mu kuma cikin mu gaba ɗaya muka zo ba wani abu da yake damu domin mun yi ayyuka da yawa ma wasu mu sun yi tafiye-tafiye sun dawo. Ya kaji yanzu da wannan labari cewa kun mu'amala da wanda ya je Ingila ya watakila ya samu cutar duk an gano ba haka bane ya kaji yanzu? Ai ni tun farko dama ban ji komai ba. Ni normal nake ta abubuwa na tun daga lokacin ma da aka kawo labarin har zuwa yanzu bayan labarin normal nake jin kaina saboda ni ban ji ko ciwon kai ba me yasa zan daga hankali na akan abin da na san babu shi. Kuna mu'amala da mutane da dama da yan uwa da abokan arziki wataƙila ba za a rasa mutane da za su dinga damuwa suna kiran ku suna muku magana ko tambayoyi kan wannan abun ba. To wannan abu ne wanda kullum dama muna cikin sa last week dama na birthday ina. So sakonni na ta shigo min da sauransu to kuma ana gama wannan kuma sai wannan magana ta zo sakonni suka ci gaba da shigowa so wannan abu ne da mutum ya riga ya saba a maka tambaya ka bada amsa da sauransu bai zama wani bakon abu guri na. A lokacin da aka hira da kai a Lagos mun hira da kai a Lagos ka dangane da ita wannan cuta ta coronavirus ka ce lokacin baka fahimci da take ba amma daga baka fahimci da take har ma kana kiran mutane su bi ka'idojin jami'an lafiya yanzu zaka ci gaba da wannan kiran dan dakile ya daura wannan cuta? Ko a jiya na yi postin ɗin bidiyo da ya shafi irin wannan abin kuma kullum in ka kalli feji na social media ina saka wani abu da ya danganci yadda mutane su kiyaye kansu akan wani abu da ya shafi wannan cutar. Tauraron fina-finan Kannywood a Najeriya Ali Nuhu.